dan uwarka in kake ga wannan magana Allah malam gure Melatonin overdose, one shot only I. Yare baba, to Allah ku ce yare. Duk wanda ya zo ya ce zai da iko na ku tuku sun buwansa. Na daga wa amma gaba ka kiyaye. Allah wani gwale nan za ka zo ka tawo wani tsoho da kai ka zo kana tattare wa mutane hanya. Bawan Allah ni za ka tankade. To an tankare ka me za ka yi yare? Bawan Allah ni za ka tankade kana gani na tsoho. To ko ke hun ka dun fanza ke mun ka dun wani yanzu. Za ka haɗu daga manka. Za ka je ka haɗu daga manka. To Allah wale nan Allah. Melatonin overdose, one shot only I have to blow. I get high with my. Yare Baka gani ne ya zo. magana kake yi ne? Baka gani za ka zo ka taka mutane da Allah. An taka ka din me za ka iya? Kai ni kice me zan iya? An gawa din dan uwarka. Ni kake ka saki zagi na. Wadin taka ta gwarcin an zage ka? To ba za taka ka an taka ka kai ka san matsayin na ku a nan garin. Ba san matsayin ka ba kai. Kai ya dai nuna wannan. Kai baka san ni ba. Share shi kawai. A Share shi kawai To aboki. inda kai kai sa kai wani shege ne kai ba za ka ta kayan aikin ma ya sama. Ya ka zo kai raina hankali kwaya ta gama tsotse ka kai za ka zo kai mutane hauka. Ni za ka. Rabu da shi aboki karamin dan iska. Aiki ta yi kawai ta. Rabu da shi karamin dan iska ne. Rashin kunyar banza suke dama duk kwaya ta riga ta. Za ta haɗa mu ai dan ban fito bane za ta haɗa mu. An ji aka banza ga. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Tanimu Hashim. Wannan kuka fi sani a cikin comedies ɗin mu wanda aka fi sani da Bin Hashim. Ni naku ne jama'a. Muna fatan za ku yi mana subscribing a tashar mai suna Mafara TV ko kuma mai fasaha. Channel ɗin mu ƙwaya biyu ce. Za ka iya duba Mafara TV alfahari da ku jama'a. Muna godiya. Ni ne naku Tanimu Hashim wanda kuka fi sani da Bin Hashim.